Ke, ina magana kina jina. Ba ki da hankali ne ina kallo za ki zo ki canza min tasha? Saboda ban ga damun kana abin da ke kallo bane shi yasa zan canza. A matsayin ki nawa? Matsayina na masu gida. Ke? Wai tsaya ma, ina wasa da ke ne? Ki bar ganin ina raga miki a gidan nan. Wallahi ba tsoron ki nake ji ba. Saboda wannan ne, kan taba ki a ce na yi kisa. A yi min sharri saboda an riga an saba sharri amma mijina sannan ni ma a yi min. Kin gane? Ke ma kin san da sharri na mishi, da tuni ya kore ni. Ya ga kin kasa samun mai ne, shi yasa ya banni ni da na samu mai. Ya zai yi da ke tunda idan shi ya rufe. Burin shi kawai samu da ko ta in wani hali ne. Ai dole bari ki ji idan na ƙara zama a falon nan ma kika shigo sai na miki abin da baki taɓa tunani ba. Saboda ba tsoron ki nike ba. Ko da yake ba da ke zan yi ba, da mijina zan yi. Da mijina zan yi. Mara kunya kawai. Ko kuma ki a hana ki zama a falo ba? Very soon dan masu gida zai fito. Kai ki kuskura. Ina raga miki a matsayinki na matan Alhaji. Kai ki saki hannunki ya kai fuska na.